Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Jama'ar mu yan uwanmu yan arewa, ina so ne na yi magana akan bidiyo da Kudajika Zaure aka yi posting daga Channel TV. Yana ba da motion akan maganar CBN cewa za su dinga ɗaukar wa mutane kuɗi in sun sa, kuma za su ɗauka in za ka cire. Banda a baya da aka kawo wannan harkar cashless policy din, ake cajin ka in ka ɗauki kuɗin da ya kai 500,000. To yanzu ko nawa ka sa za su ɗauki wani abu a ciki, ko nawa za ka cire za su ɗauki wani abu a ciki. Kudajika Zaure abin da yake magana a kai shine yana ganin cewa ba a yi wa al'umma adalci ba ma kamar mutanen da suke da ƙaramin jari, wanda yake misali a ce 300,000 gare su, kuma a ce za su kai kuɗi banki su ajiye, kuma a ɗaukar musu naira 15,000. kuma idan ka bibiya a wannan 300,000 in sun siyar bai fi su samu riban naira 5,000 ba. Ai wannan abun bakin ciki ne, abun a duba ne, abun da bai dace ba ne a yi wa al'ummar mu, saboda mu za mu fi cutuwa. Amma abin haushi da bakin ciki da takaici shine mutane, al'ummar mu, 'yan majalisu, 'yan uwansa da suke zaune a bayansa, sai suna mai dariya har da kyakyatawa. Ba wata dariya suke yi ba, dariyar turancinsa suke yi, kuma turancin shi is okay, akan hanya yake. Saboda me? Saboda zai faɗa za a fahimta. Shi shugaban majalisa da ike sauraron sa ya san abin da ike nufi, ya kuma san inda zai je tun da ya ɗauko maganarsa. Wannan abu ne wanda yake duk wani wanda yake majalisa ɗan arewa ya kamata ya zauna ya duba a kai. Da wayewa da ilimi, arewa ta zama koma baya, very sorry to say. Kabilun da suke zaune a majalisa dariya suke muku, ku da kuke Kudajika Zaure dariya. Saboda me? Saboda ku ne ba ku san ciwon kanku ba, ku ne ba ku san abin da ya kai ku majalisa ba. Amma Kudajika Zaure ya san abin da ya kai shi majalisa. Abin da ya kai shi majalisa shine ya kare hakkin al'ummar da suka zaɓe shi, suka kai shi majalisa. Inda ba su da murya shine muryarsu, inda ba su da kunne shine kunnensu, inda ba su da ido shine idonsu. Abin da ike yi kenan. Amma kuka zauna kuke mishi dariya, maimakon ku supporting din shi, ku kara mishi karfin gwiwa. Ai duk da Kudajika Zaure baya speaking fluent English, ya fi ku amfani a nan wajen. Ni yar Kano ce, kuma ina alfahari da Kudajika Zaure. Saboda me? Kudajika Zaure ai ga Jigawa daga Kano aka cire ta, saboda haka it makes no difference, shi ma dan Kano ne, kuma ko ba dan Kano bane, dan arewa ne. A ajiye magana a ce wai musulmi dan arewa, a'a, shi ma dan arewa ne. Kar a kawo maganar addini, ai magana ta 'yan arewa, saboda dan arewa ne, kuma 'yan arewa yake karewa a nan wajen. Gaskiya abin da 'yan majalisunmu suke ba daidai ba ne. Bayan da za a yi mutum ya tashi yana kare haddin al'ummarsa, kuma ku zauna ku ne masa dariya, bayan ku ne abin dariya, kuma wallahi tallahi ku ne abin tausayi. Saboda me? Saboda Allah ya kai ku waje saboda al'umma, saboda ku tsaya ku kare mutuncinsu, amma ba kwa yi. Kuma Kudajika Zaure ko da kafa yake magana, as long as akwai wannan communication din ana fahimta, wallahi tallahi babu abin da za a ce mishi. A arewa dai 'yan majalisu na arewa, wallahi tallahi babu sama da Kudajika Zaure a wajen bada motion. Yana yi kuma yana kokari, kuma ina yaba mishi. Bai sanni ba, babu abin da ya taba hada ni da shi, amma na yi imani har ga Allah cewa abin da Kudajika Zaure yake a majalisa ba ma kujera kawai yake yana karban albashi da allowance ba. Yana yin abin da kai shi, kuma mutanensa na tabbatar suna alfahari da shi. It is very, very wrong for what you people are doing. I don't support it, and I am very, very sure 1,000,001 people from the north will not support what you are doing. You were laughing at him when he was giving out the motion. If you know better than him, why don't you do it? Why did you not do it? You have not done it, and you didn't do it, and he was doing it, and you are laughing at him. You were the one to be laughed out, because I pity all of you that laugh at Kudajika Zaure at the house when he was giving that motion. It's very, very painful. It makes me angry, and I am very, very upset about that. If you know better, do it. But he has proven that he knows better than you, because he is doing what you are not doing. And you are there for nothing. And Allah will ask you for what you have done there. It's very wrong. Very, very wrong. Dan Allah, dan Annabi, 'yan arewa ku tashi ku farka.
daga abin da kuke yi. Wallahi Allah sai ya tambaye ku. Kuma muna roƙon Allah duk wanda yake cin zalin al'umma, Allah Ubangiji ya fara hukunta shi tun daga duniya ba sai ya mutu ba. Idan kuna takaman cewa sai kun mutu ne Allah zai kama ku, Allah sai ya kama ku. Ai yana ma kama ku. Tunda yau idan aka ce ba ku koma kan mulki ba, dawa kuke kaman abin tausayi. Wanda kansila ma ya fi ku daraja, wanda kansila sai ya fi ku rufin asiri. Saboda me? Saboda kuna cin amanan mutane. Akan me gudaji ka zo da zai je yana bada motion akan abin da zai taimaki mutane, ku zo ku nemi shi dariya. Wallahi ku ne abin dariya. Kuma Allah sai ya wulakanta ku. Saboda me? Saboda ba kwa kare hakkin mutane. Salamu alaikum.